Allah, wai Ar-Rahmani Allah, in na kama sunan Allah ne sai na yabi manzan Allah, wannan barata mun na za'in, yan uwa musulman Allah, Buhari ya zama mulkin ƙasar yana hannunsa, ai Buhari ya zama ango, wasa tana gunnar ai ƙasa tana gwammalan, a cikin sarauta Allah, Rufa'i ne zai gwamna, albarkacin Rasulillahi. Na madisan ba an sha kayi albarkan manzan Allah sai malamaran zai faɗi albarkan manzan Allah dan saboda girman Allah mai malafa ya faɗi sai mai malafa ya faɗi ku tattaro mashi laimarsa ku zuba a bakin bola ku tattara ta ku kona ta a saboda manzan Allah munafinci ya kare wasu bama mai sun kare boko haram ya kare cikin sarauta Allah Buhari ya zama ango Najeriya tana hannunsa Buhari ya zama ango Najeriya tana hannunsa yan birni da na ƙauye murna muke da wannan canjin yan birni da na ƙauye murna muke da wannan canjin to sannan ku da aiki na ga malamai sun aiki yau addu'a ta yi aiki ta kori wannan arnan a saboda manzan Allah na ga addu'a ta yi aiki sun kori wannan arnan a cikin hukuncin Allah mai sanya jinin jama'a ne yau da ma malafa ta yi kunya albarkan manzan Allah ku tattara shi ku tura shi ku aika shi birnin Legas ya je ya kama ɗinka goro ya je ya kama aikin kwakwa ko ya kama gyaran mota yan uwa musulman Allah Buhari ɗan Daurawa shi ce riƙon amana Allah ya riƙe mai aikin Rufa'i ne zai gwamna albarkan manzan Allah dallati sai ya faɗi albarkan manzan Allah dallati sai ya faɗi albarkan manzan Allah Ganduje ne zai gwamna can ɓangaren kanan mu ta damu su ta kai an sha kunya a cikin hukuncin Allah Lado ya sha kunya haddan baki ya sha kunya albarkan manzan Allah a cikin hukuncin Allah wanda yake son laima ba ya sanya ga manzan Allah duk mai kaunar laima ba ya sanya ga manzan Allah duk mai kaunar laima ba ya samun shiga aljanna ya bi yan uwa ya kona babu gaira babu dalili ya tanaji kayan aiki duk saboda musulman Allah yau sannun ku da aiki musulmi abun tsoro ne kaga addu'ar ta yi aiki sun kori wannan arnan mai malafa ya faɗi na madisan ba an sha kayi shi malamaran yayi kunya a saboda manzan Allah ƙara